Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan cikin wannan gida da fatan kun yi lafiya, ya ayyuka kuma, to Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaƙa duniya da lahira. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, kuma wannan sirri insha Allahu wato akan sihiri ne, ko sihiri aka yi wa mutum ko kuma wato sammu. Duk abin da ya kama da ko iska ko wani ko shekara nawa aka yi wa mutum sihiri ko sammu a jikin mutum. To wallahi da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda in aka yi wannan zai karye insha Allahu. In dai aka yi wannan, to ‘yan uwa wato ai wannan sirri mai albarka. In Allah ya so ya yarda sihiri ko ya kai shekara nawa a jikinka, in Allah ya so ya yarda wato in dai ka buga wannan, to insha Allahu da yardar Ubangiji komai zai karye. Kuma komin girman sihiri ko ka yi wannan, ka yi wancan, ka yi wancan, to don Allah ka gwada wannan ka gani, da yardar Ubangiji insha Allahu za a samu nasara in Allah ya so ya yarda. Kuma kamar yadda muke gaya muku, duk in mutum ya ga ya yi abubuwa da dama ba su tafi ba, to gaskiya za ta yiwu ko wani iska ya hana shi ko kuma wani sihiri a jikinsa. In dai akwai wannan abubuwan, to duk abin da ka buga gaskiya ba zai tafi ba. To in dai mutum ya yi wannan abu, to insha Allah duk abin da ke cikin jikinsa to zai karye da yardar Ubangiji. Ko da ya san da shi ko bai san da shi ba, in dai yana ji a jikinsa hakan ɗin ne, to ya yi wannan sihiri, to ya yi wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka ana yin sa ne kamar haka. Ana yin rubutun gayi nan. In aka yi rubutun gayi nan a sama, shi kuma nan ƙasan hatimi ne, shi ma za a yi shi. Rubutun ƙafa uku kwana shida za a yi, shi ma nan hatimin ƙafa uku za a yi, shi ma kwana shida za a yi shi. To da yardar Ubangiji in aka yi wannan, to in aka gama rubutun, to mutum in zai kwanta sai ya zo ya ɗauki wannan rubutun sai ya sha shi. Ya yi bismillah ya sha. Da niyyar akan hakan nan duk abin da yake jikinka Allah ya lalata shi, Allah kuma ya karya shi. To da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, in dai aka yi wannan, to in Allah ya so ya yarda za a samu nasara akan wannan lamari da yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci. Alfarman Sayyidina Muhammadu Rasulullah.